Amma ku bisa alama ba 'yan garin nan bane ku? Yan garin nan ne. Amma kuma in na bushi iska zan lokacin da zan yi zakka in na bushi iska zan yi ta. Ba na ganin ku ko na bushi iska zan yi sadaka. Ba na ganin ku. Wai cikakkun garin nan ne. Wai ruwan ku a garin nan. Malam Sabo. Malam Sabo. Au to kade Malam Sabo ladan. Shi fa. Sarkin Bani. Wa? Malam Sabo ladan. Baban namu kake cewa sarkin Bani? Ce uban naka shine sarkin Bani. Kare kara. Who are you by the way? Baban namu kake cewa sarkin Ogere. Ka je Ogere kake. Oga bincika. Wai ya naji kana ta sa'in sa da waɗannan yara. Wai baban mu yake cewa wai sarkin Bani. Ƙarya yi? Baban namu kuke cewa sarkin Bani? Zan nuna ma kai ba kowa bane kai. Ina jandarma. Ina jin karan kai da Na ga wayannan yaran sai su kare mutu yan ba garin nan. Da boka su tanye dan ɗai aka sara dogo ibola. Ruwa zauna da ke dan dole haka kamar margan dutse gagare turawa ka biyar kanka bari bakin ciki mai dauke haka yake kura kokin mutu da arwa kai kadai tido duk garin nan duk wanda yake bin mazahabarka to sai dai canza jami'i wannan haka yake ina jandarma ranka ya dade na kara wa tanko albashi akan albashinsa a kara man naira uku. Allah kara maka gama ranka da Allah kara maka godiya yake ranka da Allah kara ka kuma dama kullun zan fito sai madan ta ce in gaida Allah sarki madan ta ce in gaida kai Allah sarki tana lafiya ko lafiya ya maricin nata to ai marici alhamdulillah hakuri ake ita mutuwa tana wuyan kowa sai ka san baban nata ta bace ta kashe shi dan Allah malaria ce ya zama kamar rangadi amma didi ka san abin da ka saba da shi to ko da girma ya same ka baka yawo sosai to sai kaga abin ya dan taso maka sha'awar wani abu ka san lokacin gwamnan Lukat ni ne LPO din sa kuma ake nufi da wannan idan ka ji turawa sun ce LPO wato mai rubuta tafiye-tafiyen bature gwamna kenan zama da irin ku dole mu dinga gane irin wani bature mataimakin sa ne shi Mustalla Kasera Assalamu alaikum. Dan barka. Alhaji. Ina gajiya. Lafiya ga algubin ka. To masha Allah wannan barka kake so an saka ruwa ce Allah sa abin sayarwa ne ko jingina ko sayarwa. Dama an tashi gidan ne yau ba. Yana da wasu dan matsaloli shine nace bari in zo ko zaka ara mu wasu kuɗi dan kashe matsala. Kai dan barka kullun baka da aiki sai neman sai ka ce kwana haba da a'a ni a dauka ma magana ka ce da muka yi ta gona ta kan tudu na dauka ita ka zo yi yanzu Alhaji ba maganar gona nake maka ba ni ga maganar da nake maka amma ka dauko min wata magana saboda Allah bakin ciki ne kake yi kar Alhaji ka kai dai ka san mun maganar gona da kai shi ne kuma zaka zo buni in baka taimako in baka taimako ba sai ka ce ba dan uwanka ba mantawa kake da ni dan uwanka ne wannan matsalar da na shiga kai ma za ka iya fitar da ni to kuma shi ke nan kana dan wani sai na ga ɗibin dukiya ta ina baka hauka ake yi ai ba hauka ake ba ya ɗauka mahaukaci ne kai ko hauka ake yi ka ji mutum ni ka san dukiya ta in dai ba wani abu za a saya ko a jingina ba na fitar kwandala shi kenan dan kana ganin ina da dukiya a gurin marka na gada Alhaji ya ishe ka haka ya ishe ka duk abin da za mu tsaya mu iyayen mu yau kar abin ya kai mu ga cin mutuncin iyaye dan na zo neman taimako gurin ka ba za ka ci mutuncin iyayena ba wallahi za mu kwashi mugwayen yan kallo da kai a nan gurin sun ci uwansu yan kallon ko kwasa Allah ya tsine ma rashin kunya za ka Alhaji Alin da shi yanzu in yi kasa da shi ki fadda kai wallahi da na buga ma wannan abu wallahi kai je ma zauna shikenan ba laifin ka bane Alhaji kai ka ba da damar ya gaya min haka na gode wa Allah da ya sa ina da ƙarfi na ba musaki bane ni zan iya zuwa neman kai na barka kuma za ka zo guri na ne saboda wannan bakwalan motar Alhaji ma ka dafa me farin keken nan kada keken me farin keken nan wanda kullum sai ya je bakin kasuwa an masa baci a jiki shi kada ka Alhaji mahaukaci ne na fuskanci ya dan fara samun matsala wallahi in banda ina jin nauyinka da tuni na babballa gayan nan wannan ɗin iskan yaron ya zo a gaban na yake cin mutuncinka ai wannan kai rigewa
ni dai wannan abin da in dai kai mun maganin sa kai mun daidai karshen ta wannan ko faduwa ne na mutu cewa zai gada ma ina ciki to ido na idansa sai na zaune shi wallahi yanzu nan ina zuwa bakin kawo na tadda shi an zuba masa ina irin muruci take ko take